Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa walam ara qattu shay'an afdha'u min al-qabr. Yace wallahi ban taba ganin abin da yafi abin tsoro kaman kabari ba, ban taba ganin abin da ke razanar da dan adam kaman kabari ba, ban taba ganin abin da bai da kyan gani kamar kabari ba, ban taba ganin abin tsoro da ya kamata ya firgita ka kamar kabari ba. Kai da ganin wannan wurin ka san ba wurin wasan yara bane, manya ma ba sa wasa a wurin, ballantana yara. Kai da ganin kabari a ce wannan ne ɗakinka, ka san wannan mummunan wuri ne, amma wallahi sai ka shiga, sai ka shiga. Za ka shiga inda za ka yi rayuwa ba riga ba wando ba hula, ka bar duniya kana da riguna, amma za a ɗauki wato farin yadi a ninke maka sau a ɗauka a jefe ka a ciki. Ka yi rayuwa a cikin abokai, za ka je ka zauna ba aboki ko ɗaya. Ka yi rayuwa a cikin yan uwa, ga mahaifiya ga mahaifi, ga